ban kwana. Kaji Alhaji bakon maka. Inna kin ga kamar na kusa, ji nake in na kwanta kamar gari ba zai wayewa. Hankalin kai kwanta zaka Madina Allah ne ya kira ka. Zan sawo miki rigar sanyi in hado ta da barkon Makka. Na ji na gode ɗana amma ka roki ta'ala ni ma shekarar gaba in je Makka. Inda kike da yawan fara'ar nan zaki yi kyau da haƙorin Makka. To Allah ya yi ma albarka. Amin, amin inna. To kayi ban kwana da iyalai, kayi ban kwana da abokai, ya batun babban ka na ƙauye. Zana je mai ban kwana har ma na wuce na gano Ɗanladi. Daga nan ka wuce Bindawa, Alhaji Muktar in kun haɗu to ka ce mashi makabita. Zan same shi da yardar Allah. Assalamu alaikum. Wa alaika salamu. Kamar Kabiru kamar Juma'a ashe Aliyu kanan mani ne. Alhaji Muktar Bindawa Anabiya ta gida baka ashe kana gona ka boye. Gani nan gona har na gaji ka gama inuwa zan koma. Ai da gani kam ka sha aiki. Ina ji abin alkhairi an ce Aliyu zaka je Saudiya. Jirgin bana kam insha Allahu bai bari na launiya. Gaskiya na yi murna. Na je gida gaido inna sai ta ce na shigo ƙauye. In wuto in ganka mu gaisa daga nan ka yi mun bita. Ai abin duka mai sauki. Alhamdulillah to na gode. To Aliyu ba ma kai ba wanda duka zai je Saudiya umara ko aikin haji. Da farko a tsarkake niyya maniyata mace ce ko namiji. Ka sa ikilasi kai don Allah kar da ka je don a ce maka alhaji. Idan akwai bashi ka biya kar ka tafi da nauyin bashi. In akwai rashin jituwa da wasu turukar sai da kuyi sasanci. In akwai amanar wasu kanka ko kana uban adashi yi bayani kafin ku tashi. Daga nan duka in kai wannan ranar tafiya ta zo. Kan ka bar gida kai sallah raka'a biyu ta nafila. Roki Allah ya sa aikin hajjin da za ka yi karɓaɓɓa ce. Amin, amin. Ina fahimci bayanan nan kuma zan kiyaye da yardar Allah. Allah ya kai ku ya maida ku. Amin, amin. Wacce addu'a ce ya kamata zan yi idan zan hau jirgi? Subhanallazi sakara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sau nawa ko sau ɗaya zani? Sau bakwai za ka yi alzaki. To na rike ta da yardar Allah. Kun shige jirgi kun zauna ayatul kursi karanta. Da ka ji jirgi zai lila sai ka ce bismillahi bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Idan ku jirgi yayi sama ana tafiya kada kai ta barci. Kar kuma ka kama hoto selfie kai ta askar da roƙon Allah. Ina da alƙur'ani na izif 60 a cikin aljihu insha Allah karatu zani. In jirgi ya aje ku a Jidda za a kai ku wurin sikirin a bincike ku da jikokinku. Bincike a ƙasa mai tsarki. Kar ku je da kwaya ko goro. Kar ku sauka da kayan laifi. Wanda ya yi haka bai daidai ba. Daga nan sai a sa ku a mota ku ci garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Madina idan kun je za a ba ku masauki kwanaki 7 ko 8 ko abin da hali.
yardar Allah. tare da sauran abokan kwanciya kai masu addu'ar neman rahama. Insha Allah da yardar Allah. Za ku je ziyara kuwa masallaci ne mai daraja. Za ku je ziyara kiblatai ne mai darajan nan mai tarihi. Idan kuka je duka kai nafila. Zan yi sallah in yi addu'a. To da kun gama zaman Madina za a ɗauko ku zuwa Makka. Inda kun fito ku tsaya miƙati. In za ku tsaya duka ku yi wanka ku sa harami ku ɗauko niyya. Daga miƙatin duka kenan za mu sa haramin hajji. In ka sa harami aliyu karka balle da maballi karka fesa turare. Ba a sanya wando ko pant ba a sanya hula laifi ne. Zan kiyaye da dokokin nan. Daga nan sai kai niyya an tamattu'i hajji ko kira ne ko ka ɗau niyyar ifiradi. Sai ku hau mota daga miƙati ku wuce birnin Makka. In kuna ciki ku yi ta yin talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Talbiya ana ta yi ana ƙara maimaita ta. Inda kun iso birnin Makka za a kai ku masauki. Aliyu sai ku aje kaya ku fito ku wuce Ka'aba. Kai yi nafila ka goda Allah kai yi addu'o'i da yawa. Sai ka tunkaro Ka'aba ka duba saitin Hajar al-Aswad. Daga nan za ka ɗauki dawafi. Ishi dutsen Hajar al-Aswad inda dama ka sumbace shi in ba dama bar shi kawai. In babu dama sai in bar dutsen ban san ba ta yi ba. Daga nesa sai ka dago hannu kai alama kawai kai nuni. Sai ka ce bismillahi Allahu akbar. Daga nan dawafi zai soma. Idan ka zagaya har ka dawo inda ka fara. To lissafi kayi ɗaya haka za ka yi har sau bakwai. Zane shi da ƙarfin gwiwa. Sai ka koma gefe ka kabbara sallah kai nafila. Daga nan kuma sai me zane yi. Sai sa'ayi safa da marwa. Da fari ka hau dutsen safa sai ka karanto ayan nan. Bismillahir rahmanir rahim. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatadawwafa bihima. Allahu akbar. ومن يتطوع خيرا فإن الله شاكرا عليم. Allahu akbar. Gangara zuwa marwa ɗaya in ka dawo safa kayi biyu. In ka je safa ka dawo marwa sau bakwai za kai shi ma. Allah ya ba mu iko mai daidai. Idan hajji tamattu'i za ka yi da ka gama wannan shi kenan. Sai ka je ka cire harami kai askin ka kasa kaya. Ka gama aikin umara sai ranar 8 ga wata an za ka sake sanyo harami. Sai aka yi ku Munzalifa nan za ku yi niyyar hajji. Ku yi azhar nan ku yi la'asar magariba ku yi isha'i. Da asuba ran 9 ga wata za a kai ku zuwa Arfa. Za mu je filin arfa. Filin Arfa filin
wuce ban ce komai ba. Ranar 12 ga wata ma in ka koma kai wannan jifa, ranar 13 ita ma in har dama ta bada. In ka gama ka wuce shi kenan ka gama yin aikin hajji. Allah ya sa mu yi karɓaɓɓa. Amin alababbar giwa. Addu'a ko ina za ka yi, kar ka manta da mu ka saka Bani manta ku insha Allah. sa iyayenmu malamanmu yan uwanmu matattu. Ubangiji na yayi rahama Za mu sa su da yardar Allah.